ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. Abba Al-Mustapha a zahiri, Jalaluddin Tajuddin a cikin fim ɗan jarida season 2. Ku fara yin haƙuri saboda an ɗan kwana biyu ba a dawo an nuna muku wannan kashi na biyun ba. Gani na a cikin fim ɗin kaɗai ya isa ba ku amsa cewa shirye-shirye ake yi, kuma yanzu tun da shirye-shirye ya kan kama ya kamata ni ma ku zo in nuna muku baje kolin hajar da na zo yi a cikin ɗan jarida. Kar ku manta taken sunana Jalaluddin Tajuddin. Sunana KB International, wanda na fito a matsayin Saminu a cikin fim ɗin ɗan jarida season 2, wato mai dogon zango. Muna ƙara baku haƙuri sakamakon ɗan hutun da muka tafi yayi yawa. Insha Allahu muna mai muku albishir, kuma season 2 ya sha bamban da season 1. Daga ganin irin aikin da muke yi za ku tabbatar da haka. Ɗan jarida season 2 yau muna rana ta 5. Kada ku sake a baku labari. Yau muna day 5 muna ɗaukan ɗan jarida season 2. Na san kuna nan kuna jira.